Scooby Production. Scooby Production. Mubarak. Ko wannan mai yayi ne kuke shago shi, kai ka saurara ka mai kazamin naushi. Jahiri ne baya da gaskiya kin ganshi, zuwa ya yokun mu duk cikin mu ya dau laushi, kawai ya auce mana wai anan ya yani shi. To a sa'in ma mu cikin mu ba mai sisi, gashi saurayen anguwar mu sun tare. Barawo ne ai magani bai da gaskiya. Na fito ne zan je in gaida babba Habiba, ta yi zarin lalle gobe za ta yi ba. Ina cikin tafiya ma sai na banta rufe ba, a lokacin ma ban sai siga na sawa fura ba. Kwatsam ina daga kai sai na gansu inda na duba, na zo na gaida su na ɗan yi murmushin da na saba. Suna ta hirar da ba zai yi in faɗe ta nan ba, saboda in na faɗi to abin fa za ya yi mu. Karkada muka yi bayani, nan station ne mun wuce gaban aire ne. Tsoro nake in na faɗa ɗayansu zai maske ni, da su katon can masala kaɗan ya iso ni. Kamin bayani mana babin da zai same ka gaban hukuma ko ka zata wurin wasa ne. Ranar talata za su yi wa gwamnan koyon kuɗi. Wannan ya ce shi kuma yau kawai iya burin shi ya samu bambar kwalba ya yi wa sarki aski. Wannan ya ce shi kuma lokacin yana yin tuki akan jaka ɗaya ya karya kafaɗar HP. Ga sunan a tambaye su kare nake ga sunan ga. Wannan sarki za su yi wa hakan ka faɗa min har baka sana ta da kai yana kallon su. Sarkin garin nan bai martaba uban dattijai shi za su yi wa hakan wai saboda zubi. Ƙarya yake yalla bai a garkame shi a huta, makaryaci ne dama a daina sauraren shi. Gaba ɗaya ma zan yi bincike a wurin kuku, dukan ma na fara tantamar halin. A je a kulle mun su dukan su ne zan tashi, saboda me za a haɗa mu duka me laifin mu. Kai ya kake tafiya ba ya zo tsaya a cikin su, wallahi bibi ke ne ya ce na zo na labo su. Ina cikin shani na ya zo ya sani cikin su. Ƙarya yake shi ma na ji ya faɗa ya ƙara wai polisawa dukkan su ba bari a ciki.